Mai sauraro barkanka da zuwa tashar mu mai farin jini domin kasancewa da mu a koda yaushe ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun dadadan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Cece ku ce a game da jinyar Maryam Yahaya. Maryam Yahaya kwanan nan ba ta da lafiya, hakan ya jawo cece ku ce, wasu su ce asiri aka mata, wasu kuma su ce a'a, amma dai gaskiyar maganar ita ce yadda aka hira da Maryam Yahaya ta bayyana a mutane cewa ita rashin lafiyar da ya same ta typhoid ne. Madadin wasu mutane da suke ta faɗa kaza da kaza, wannan ya ce asiri aka mata kaza da kaza, don ganin yadda jikin nata ya tsananta. Amma alhamdulillahi Maryam Yahaya ta samu sauki, ta samu lafiya, yanzu abin da ya rage mata ko ƙwarin jiki ne, yadda ta fito take cikakken bayani a mutane take cewa ita rashin lafiyar da take damunta typhoid ne. A da ta bayyana bayanin ba ta yi ta kan cewa wani asiri aka mata ba, ko ya faɗa ne na mutane da dai sauransu. Bugu da ƙari abin da Maryam Yahaya kuma ta faɗa da bakin ta take cewa yanzu sai ta gama samun sauki, ko abin da ya rage mata ko ƙwarin jiki ne wanda har yanzu bai gama dawa ba, wannan kuma daman sai a hankali. To kaji inda labaran suke kenan, mutane wasu daga cikin abokanan sana'arta da kuma sauran mutane suna cewa asiri aka mata, ita kuma da ta bayyana ta nuna cewa ba asiri aka mata ba, babbar jinya da take damunta typhoid ne. Domin kasancewa da mu a game da jin wannan labarin, ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna ƙararrawa.